a gaida Rukayya Fasha. Yanzu kuma bari mu je ga bangaren sharshin na jaridu na wannan safiya, inda yau mu tare da Nuruddin M. Abdullah wanda shine edita na jaridar 21st Century Chronicle, wanda kuma tare da shi ne zamu duba manyan labaran da suka fice a wannan safiya. To Nuruddin, barka da karanta da wannan bangaren. Ina da barka kare. Tun da kusan zai ci yawan manyan labaran ya shafi wato dokar da ta tsallake karatu na uku ne a majalisar tarayyar Najeriya. Wanda ta shafi wato irin kawar da bambanci tsakanin masu takardar digiri da kuma masu babbar takardar ta babbar diploma wato HND kenan, wanda ke ta samu karatu na uku. Ana ganin cewa batun wannan bambancin nan an riga an kawo ƙarshen shi. Sannan kuma akwai yadda gwamnatin tarayya ta tura da batun dokan na neman a amince da tsarin ritaya ga malamai, su ma su rinka kaiwa shekaru 65 kamun su ajiye aiki, sannan kuma su rinka kaiwa shekaru 40 maimakon 35 ga tsarin lokacin da aka ɗauka ana aiki kenan. Tsarin kuma na shekaru na haihuwa shine a kai 65 maimakon shekaru 60. Sai kuma batun sha'anin harkar tsaro, wanda ke har yanzu mun ga da kalubalen suke. Mun ga makarantar Islamiyya ɗin ta gina da ke karamar hukumar Rafi a jihar Niger suna ta bayyana cewa har yanzu wato a hukumance gwamnati bata ma neme su hukumar makarantar sun ji me wani hali suke ciki, sannan ɗaya ma ɗaliban suke abin ya faru ba kusan sun koka kamar gwamnati ta nuna damuwar ta ba. A dai lokacin da ake gani an kwace ɗalibai suna magana kusan guda 200 ma. To bari mu fara ga ita wannan sabuwar doka wacce ta tsallake karatu na uku a majalisar tarayyar Najeriya. Ya kallaci wannan doka? To alhamdulillah, idan dai har wannan dokar a wannan karan yanzu abin da ya rage tunda wannan doka tunda kudiri ta yanzu ta tsallake karatu na ɗaya, karatu na biyu, karatu na uku, matakin gare shi ne ita majalisar dattijai za ta kai mu majalisar wakilai wannan kudiri yanzu. Ita majalisar wakilai tunda ita wannan kudiri kila tunda ba wai tana gaban majalisar wakilai ba, abinda kawai majalisar wakilai za su yi yanzu tunda bai yi tsamana akwai wani kudiri irin wannan da su majalisar wakilai suke tattaunawa akai ba. In aka yi musu yanzu kawai za su kawo shi ne majalisa sai a mai karatun farko, first reading. Shi ma ya fara kusan kamar yadda aka ba sai ya kai waɗannan, ba sai ya tsallaka waɗannan matakan ba. Abinda kawai suke shi ne za a yi wannan ɗin shi kamar introducing ɗin shi kenan. Yawa a majalisa duk san da shi. Za a mai first reading. Da za a mai first reading shi ne za a yi committee ɗin shi to the committee of all. Ba sai ya je second reading ko third reading ba. Wani majalisar biyu suna da abin da ba kamar sai yake cewa espiridico. Idan misali majalisar dattawa ta fasin ɗin kudiri ya tsallake wannan karatu na ukun nan, in ta kai musu abin da kawai da za su yi shine muddin ba irin wannan kudirin a gabansu, za a mai karatun farko sai a kai shi wurin committee of all. In aka kai shi wurin committee of all, kawai abin da za a yi shine sai a miƙa ma babban akawun majalisa. Shi akawun majalisa abin da kuma zai shi kuma zai miƙa shi ga ɓangaren shari'a ne na majalisar. Shi kuma gyare-gyare za a yi. Akwai kalmar da ba a yi ta daidai ba, akwai wakafi ko motsin rai da duk alamomin rubutu da sauransu, a tabbata an yi cleaning din shi. To idan aka yi cleaning din shi, abin da za a yi kawai sai a ɗauki wannan majalisar abin sai a yi sani sai a kai shugaban ƙasa. Sai shugaban ƙasa ya rattaba mishi hannu, idan bai rattaba mishi hannu kuma yana iya da musu da kayansu. Ko kuma in bai rattaba mishi hannu ba, misali yana cewa ban yarda da wuri kaza ba ku gyara. In suka gyara suka miƙa mishi ne farko, misali sake dawo musu da shi, in ya dawo musu da shi sau biyu, to su suna iya bashi kwana 30, suna iya overruling din shi, wanda hakan bai sa hannu ba. Wato ita majalisa tana da karfin da ke dan shugaban kasa. Hakika tana da amma yawanci za ga dan majalisar ba su cika yin haka ba. Idan suka tura mishi abu na farko ya dawo da shi, suka ƙara tura mai da biyu ya dawo, aka tura mai na uku idan bai wannan bukari, to bayan kwana 30 wannan kudirin yana iya zama doka. Shi ne ake cewa overriding din abu. Sannan kuma ita wannan abin zai rage matsaloli da yawa, particularly matsalolin waɗanda suke ma'aikata ko kuma ɗalibai da suke zuwa ta ɓangarorin polytechnic din nan. Saboda wannan discrimination ɗin ka is apparent. Ana manta idan ka tuna lokacin ana yin bankuna za ka ga an tallata wajen guraben aiki, particularly ga ɓangarorin masu zaman kansu, amma sai kada an ce maka mai HND kada ma ya applying. Sannan kuma har hatta a ɓangarorin gwamnati na masu sa fararen kaya, na masu sa kayan wannan, kaga sojoji su wasa wannan discrimination ɗin da 'yan sanda, amma immigration na yi. To
to kuma ko yanzu misali to abin shi ne sai ka zo ma'aikata ka ga ko ka gama da 5 point ne ƙololuwa kenan first class ko to idan fa ka zo wanda ya gama da mataki na ƙarshe pass ko kuma third class a gaban ka yake, sannan kuma ma'aikatan gwamnati ce kana da matakin da za ka kai, ina ji matakin 13 ne ko 14 ne ko mataki level 14 ne ba ka wuce wurin. Sannan kuma duk ƙwazonka ko shugaban ƙasa ba ka productivity award ba ka taɓa shugabantar ma'aikata idan kana da HND. Sannan kuma ba nan ma abin yake ba, idan yanzu misali saboda ina da wani aboki ba na mantawa sai wata rana turo man abu sai na ga bayan ya gama karatu wajen shekara kusan zan iya cewa 10, sannan kuma yana aiki a ma'aikatar gwamnatin tarayya, ma'aikata ta ilimi ma. Sai wata hannu sai na kyara sai ke ce wani asani aka bashi yana neman abu gama a jarida, sai na ce ka koma yin digiri na 2 ne, sai ce a'a ai ya koma yana yin digiri 1 ne. Kuma na san lokacin da ya gama a department din su shi was the overall best student, ya gama da abin da ake ce ma 2-1 kusan 4 point. To amma sai bawon shekara 10 ya sake komawa da yayan shi yana karatun digiri na farko, sai yake ce mana ce to abin da ya kamata kai ba masters PG da ya kamata ka je ka yi masters, sai ce a'a su a gwamnatance matakin da aka ɗauke ka aiki yana mugun tasiri. Ya ce kaga yanzu an ɗauke da aiki da HND, idan na je na yi PGD na yi masters na yi PhD still ba za a yi consider ɗin wannan ba, still waɗannan matakai da aka sa waɗannan matakai waɗanda mai HND ba zai yi tsarki ni ma ba zai yi tsarki saboda su suna duba matakin da ka fara aiki. To kaga idan majalisa ta yi wannan kamar da shi shugaban majalisa Ahmad Lawan yace majalisar dattawan yace abin nan ya fi shekara 15 a majalisa. To maybe kila wannan karan in Allah ya taimaki wannan. Sannan kuma another issue da ya kamata su a duba shi ne polytechnics din nan, musamman ma manyan polytechnics din muke da kamar Kaduna Polytechnic da Yara Tech. Ba na mantawa ko wancan majalisar Shehu Sani ya kawo kuduri, kuma ko kafin wannan tun zamanin Obasanjo yar Aduwa an yi ta wannan abin cewa za a yi converting ɗinsu into city universities. Sannan kuma in ka duba rubuce-rubuce an ta rubuce-rubuce cewa hatta Ingila waɗanda muka ɗauko tsarin polytechnics ɗin nan tintini sun yi converting ɗin polytechnics ɗinsu to universities. Wato mu ne aka bari kuma abin da za ka yi idan misali ka gama da 5 point ba za a taɓa baka masters direct ba jami'ar da za tun da ai polytechnics ba sa yin masters ba jami'ar da za ta baka direct sai ka je ka PGD. So wanda ya gama da third class misali yana iya samun masters ya ma gama wannan din, kai kana nan kana ta fama kana ta so dole ne a system din gaba ɗaya garan bawul ne shi polytechnic wannan din. Kuma ka duba wasu polytechnics me ya haɗa polytechnics da yin misali za ga biz admin ko sociology ko wani social sciences da humanities, ba sa wannan su an yi su ne kawai don technical manpower na ƙasa wanda kuma yanzu jami'o'i na yi. So dole ne sai an duba cikin tsarin polytechnic din gaba ɗaya shi ma an mai garan bawo. Sannan kuma lokacin bana mantawa matsalar da aka ringa samu shine aka ce idan aka converting din polytechnics din into universities su ma'aikatan academic wannan din ma'aikatan polytechnics most of them za ga ba su da PhD su ma kansu. Bana manta a Kaduna Polytechnic, bana manta za a ga yawanci lokacin suka fara tafiya Malaysia za a ga mutum ya zama chief lecturer wanda a jami'a mukami ne da dakta ne ba ma dakta ba professor ne ke hawa wurin, za a ga shi masters gare shi, wasu ma ba su da masters din. To kaga tun dole sai an gyara shi ma wannan abin a yi ma wadannan system ne za a mai garan bayar gaba ɗaya kamar inda aka samu wannan abin ya tabbata kusan kamar an samu wata hanyar za wasu gyare-gyare wanda a harkar karatun za ta zo ta daidai kenta ta inganta hakika. To ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi wata doka ce wadda ta bangaren gwamnatin tarayya ta tura ma ta kanta majalisa na neman amincewa malamai su rinka kaiwa ga shekarun haihuwa har zuwa shekaru 65 maimakon shekaru 60 kamun su yi mabarabu, sannan kuma shekarun aiki maimakon shekaru 35 su dinga kaiwa shekaru 40 wanda ke kusan zai zo kamar tsarin da ake a sauran jami'o'i. Wasu na ganin cewa ai idan aka duba duk malamin da aka ce ya kwashe kamar shekaru 30 yana aiki ya kamata 35 ya kamata ya je huta, ko kuma aka ce mutum ya kai shekara 60 kuma ƙara ma wani lokaci kamar za a
ya lokacin da ya kamata ya huta ne ko ba za lalle bane a samu ingancin ilimi ya kallaci wannan sabuwar doka ta kuma. To ni shi idan ka duba abin da shugaban kasa ya ce yana so ya mai abin ya zama bai ɗaya ne, kaga malaman jami'o'i da ma haka ne, kuma su wannan ba sai ka istihara ba za a gane dalilin haka, saboda akwai wasu mataki na karatu da mutum yake kaiwa, the more you go the more experience you gain, particularly a jami'o'i akwai professors da sauransu da ga wannan abu su ya wannan. To amma ni ina mamaki yadda za a ce dan shekara 65 yana kai da primary school, wani tasiri abin zai yi, ko dan shekara 65 yana kai da secondary school. A jami'a is understandable, ana buƙatar wannan da more age kai devoting into research, misali the more experience you gain and the more contribution ka bada ma ita al'umma. To amma malami dan shekara 60 yana karantar da yan primary, a gaskiya ban ga wannan. Amma kuma da most important thing da shi shugaban kasa ya ce shine dai a samu abu na bai ɗaya. To amma kuma sannan ni ko su waɗanda suke daɗewa ɗin nan akwai yara da suke fitowa daga jami'o'i. Idan yanzu misali ka ɗauki kafin a fara zuwa Malaysia da sauransu, ai a jami'o'in mu ne idan ka tura yaro karatun digiri na shekara 4 tun ba shi da ƙwaron gemu, sai gemu ya fito kafin ya zama asu wahala yajin aiki menene duk waɗannan abubuwan da sauransu. Haka ma masters, da zaran yanzu misali na ka ce za ka je wata jami'a ka wannan to ka zama abokin gaba waɗannan lashirorin sai sun halda kai. Amma idan kana iya tafiya Ingila yau cikin shekara ɗaya, ya danganci wata irin master za ka iya wannan. PhD shekara 3 ne. To ya waje da aka fara zuwa tsarin ma'ana a cikin gida abin da ya kamata ke mu tsara ana sa kawo Najeriyanci ciki. Je makarantar ka gani a wasu lecturer za ga kamar dodanni suke, alhalin ba haka ya kamata abin ya zama ba. Shi yasa yanzu ana samu za a ga mana da readers wanda da associate professors ɗan shekara 30 da wani abu, amma ka duba ba anan suke karatu ba, sun tafi waje ne suka dawo. To kaga abin da nake cewa shine wani yawan ƙarin shekaru, mutum ya kamata akwai dole lokacin da zaka yi ritaya, wasu masu samu a ba wasu gurare su masu, kuma particularly masu jini a jika. To ban san hikiman da shugaban kasa yayi na wannan abin ba, amma muna da dalibai, muna da malamai da yawa waɗanda suke buƙatar guraben nan su masu ba da nasu taimakon ga al'umma, kuma suna da jini a jiki. Lokacin da shekaru suka yi wannan alhamdulillah ka je ka huta. To amma kafin ina jira ba za san sai ritaya. Ina ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ya shafi sha'anin harkar kalubalen tsaro ne, wanda yake mun ga yanayin yadda 'yan ta'adda suka ƙara shiga garin Tagina da ke karamar hukumar Rafi, suka kwashe ɗalibai da ke makarantar Islamiyya. To wani abin takeici inda su kansu kuma makarantar suka ce har yanzu kamar bangaren gwamnati babu abin da suka yi musu, ko abin da ya shafi su suka yi shin me yake faruwa, sannan ya akai abin ya faru ma, kusan kamar sun ma manta da sun yi burutsun. Wani sun fito sun koka a dai lokacin da ake gani ya kamata a ce zuwa yanzu gwamnati ta yi duk abin da ya kamata domin a ga cewa an ceto wayannan yara. Ya kallaci wannan abu. To ka san yana harkan tsaro mala Aminu yanzu abin kawai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda kafin Tagina ina kallon wannan hoto ne, video clip din yaran nan da iyayensu suka biya kuɗi yan jami'ar Greenfield ta Kaduna. Ta ga abin da ya faru cewa suka yi kusan 'yan sanda gaba ɗaya yaran nan kwanan su 30 ba wani attempt da aka za a ce wa a rescue din yaran nan. Kawai abin da 'yan ta'addan nan suka ce musu shine su je su kawo kuɗi, kuma kuɗaɗen suka kawo. To abin kusan ya zama haka. Zancen nan akwai labarin da muka yi na kira, mun yi magana ma da ɗaya daga cikin suna, idan ka je bayan Armed Forces Resettlement Center ta kace akwai wani ƙauye ana gobe sallah, jajiberin sallah, aka zo aka ɗibi mutane kusan 44, kusan rabin su mata ne masu ciki, sauran rabin kuma mata ne masu goyo da ƙananan yara. Aka zo aka ce yanzu ana nemo sai su kawo miliyan 200. Shi waɗanda suke wannan suka ce to sun tara miliyan 5. Shi mai magana da son ma ya ce ba su shirya ba. Zancen da muke da muke magana da wannan suke ba wanda ya zo ce me ke faruwa. Ba jami'an tsaro, ba jami'an gwamnati, ba komai. To haka shi ma abin Taginan nan. Ai an yi abin Taginan baya ba a yi awa 5 ba. Kakakin gwamnan jihar ta ba da sabar cewa shi mai girma gwamnan zai tafi London ko zai tafi ina ne
bayan ta cewa wannan abin ya bayan wannan an kwashi mutane kusan 200 ba da daddare ba da yamma daga ta gina zuwa cikin garin mana how many kilometers ne so kusan abin yanzu misali su jami'an tsaron kamar sun bar mu mutane ne kowa ya je ta kanshi abin tsaron kenan yanzu labarin da nake karanta shi ne sun ce suna neman miliyan 110 kafin su sako yara kuma abin da iyayen suka ce shi malamin makarantar da aka hiro da shi yake cewa ce shi dai ba yan sanda ba hukumar yan sanda to yaya ake ciki ba wata hukumar soja da ta bata ce mishi yaya ake ciki ba wata hukumar jami'an binciken ciki ko farin kaya ko mai da suka ce kuma ba ma gwamnati ma bata ce komai ba da ne idan aka yaban za a gwamna ya ruga wurin to kusan za a yi cewa su kansu gwamnati ko sun riga sun gaji ne suna ganin cewa lokaci ya da ya kamata a manta in ta'addan nan sun ga za su dinga kama za su dinga saki maimakon batun da ake cewa a kokari a ga cewa an ba da kuɗin fansa domin a sako ɗaliban na hisa gwamnatin suka fara yin firisko ko ake kan abu. To amma me amfanin gwamnati? Yana amfanin gwamnati idan ba za ta iya kare rayuka da tsare dukiyoyin mutane ba. Haka ma abin da majalisa ta yi ne cewa za ta sa za a kafa doka wanda zai haramta biyan kuɗin fansa. Mutum ɗan adam ne. Allah ya kiyaye in aka ɗauki mahaifiyar mutum ko yarsa ko matarsa za ka iya bacci ne kuma ka san irin mutanen nan abin da ya kamata a shi ne a hana mutanen nan kwashe jama'a ta hanyar amfani da tsare-tsare da amfanin gwamnati shine protection of lives and property shine aikin gwamnati na farko a kundin tsarin mulki kuma yanzu ka je ka gani idan aka kwashe maka akwai wani da aka dauke surukar su yace sai suka zama ATM din yan sanda ma sai wannan team din su zo yi shi mutumin likita babban likita da aka zo da aka sace matar shi da yassa amma kashe matar daga baya yace suka zama ATM shi yana da aikin mu ne yace wannan zai dauke to su ne team kaza daga ina a ba su 50,000 za su sha mai yace cikin kwana biyu yace sun ba da sun kusan 500 sai suka zama ATM kuma su ake damfara ko ba tare da biyan bukata ba wani biyan bukata in aka yanka je kai a sai ce maka sun kira sai ce ka je ka jira sun kira in suka kira ce to abinda suka ce kai negotiating da su wallahi abinda suke cewa kenan to kaga wannan abin tsoro ne simply mean gwamnati ta gaza majalisa abin da ya kamata ku shine ku ga majami'an tsaro a bada tsaron nan kuɗi ne babu kayan aiki ne babu a'a su waɗannan ne abin da ya kamata yake nan a yi kenan amma ba ka ce an zo an kwashe ma mutum ƴaƴa uku yanzu shi wanda muka yi magana da shi ƙauyen ne ya ce matan shi biyu ɗaya na da goyo ɗaya na da ciki duk an tafi da su akwai ƙanwarsa ita ma uwa ɗaya uba ɗaya da take da goyo kuma an musu wannan ya zai iya bacci ga dai yan greenfield miliyan 180 suka biya da babura 10 kama aka sako ya'yan su nan to kaga abin ya kai wani wannan din lahaula abin da ya kamata hukumomi su shine mutanen nan ba a daji suke ba ina shi ministan sadarwa fantani da ake maintain waye din nan har ana zuwa wurin dajin nan ana ganin yan ta'addan nan ai eliminating of swat for mana muna da hukumomin tsaro wanda aikin su ne amma abu ya zo abu dan wannan ya zo ya gagari kusan kowa yanzu an koma ya zama jungle mun koma kamar banana republic kowa na jiran kai a za a wannan ne Allah ya sauke an da wasu to jama'a masu kallon mu duka iya abun da za mu kama muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan rana a madadin shi bakon namu ne wato Nuruddin M Abdallah edita na jaridar 21st Century Chronicle wanda muka kasance tare da shi a wannan bangare don Nuruddin muna godiya da wannan lokaci alamin mun gode to yanzu kuma bari mu je ga bangare na gaba wato bangaren ilimi a kashi na biyu inda can ma za mu haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su mana ƙarin haske akan wasu neman al'amura da ya shafa al'umma da makasa da haka ne kace kasance tare da Umar Faruk Musa a ilimi a kashi na biyu. da duka kuma iya abubuwan da za mu yi kamo kenan a cikin shirin na karin kumallo na wannan safiya a madadin dukkanin abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin shirin ya zo muku
ni Aminu Dahiru ne shirin na gabatar nake cewa kasance tare da mu a shiri na gaba wato shirin barka da safiya inda can ma zan kasance tare da ku a bangaren na tattauna da fashin baki domin da ilimantar da al'umma kan abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da haka nake cewa kasance tare da mu da misalin karfe 8 mu jima da yawa.